abin da aka faɗa sai ku bulo mai ta wata hanyar. Zauna mana. Ba zama ne ya kani ba. Na zo ne na ji dalilin da yasa ake kira na. Me yasa ba ke son zama da mu a wannan lokaci? Ka fi kowa sanin dalilin da yasa ba na son zama da ku. Fadila, kin san da nake magana kuwa? Abin da ka ji shi na faɗa. Haba Fadila. Dakata, kar ki ƙara samun baki idan ina magana. Matsayinki daban, matsayina daban. Idan kuma ba haka ba duk abin da ya biyo baki kika jawo kanki. Yau me aka shiga? Ko ba za ku Favorite. Ko? Anisa, me kike har yanzu baki bacci ba? Wurin karfe 3:30. A koda yaushe ana son bawa ya zama mai naci da ringa miƙa bukatun shi wurin. Ke ko me kike nema? Har da zaki ke yanzu baki bacci ba. Arziki ne Allah ya raba ya bamu. Ke ce wannan ya dama. Saboda ni na fi son lahirata akan duniyata. Saboda ni kuɗi ba sa gabana. Haka ne ustaziya. Amma kin san an mana izini da mu nemi duniya kamar ba za mu mutu ba ko? Fadila kenan. Gaskiya ina mace a cikin wannan rufin asirin ba zan biya miki ba ki je ki kai ni ki baro ni. Kuma wai ba na son kuɗi bane. Kuɗi nawa ne. Na san daren daɗewa za su zo su same ni har inda nake. Sai ta fama. Kyautatawa, ai wanda ya kyautata shi ake kyautatawa. In dai kuwa haka ne ya cancanta kyautata mai ba ma kyautatawa ba har da girmamawa. Ki da Allah gafara. A ganin ki ba? Ke ma dan baki da waye ne. Amma shekara da shekaru ya danne mana haƙƙin mu ya ƙi ba mu. Haba, in kika yaka baki adalci ba. Me kike nema ya hana ki? Duk bukatunmu da muke so kin san yana biya mana na kuɗi. To me muka nema muka rasa tsawon shekara da shekaru? Ban yi mamaki ba. Amma abin tambayar shi ne abubuwan da yake mana a kuɗin mu yake yi ko kuma a kuɗin shi. Kin gani ko? Ke kanki baki da amsa. Ya kamata ki farka mu karɓi yancin mu don ni wallahi ba zan raga mai ba. Zabi ya rage ganaki. Fadila, ban gane miki a cikin 'yan kwanakin nan ba. Fadila, ba irin wannan zama ya kamace mu ba. Saboda bai dace da koyarwar Islamu ba. Ai kin san daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Ke Fadilatu, ba sallama nake ba, amma ko amsawa ba za ki ba? Na ji ai ba dole bane na amsa. Fadilatu, ashe baki da hankali? Haukar take da rashin tunanin naki ya kaka? To bari ga miki. A matsayin ki ta dan adam ya kamata a ce kin san abin da ya dace da kuma abin da ya cancanta ki, kin ji ko? Ai wannan sanin ya kamata ne mutum ya fitar da hakkin marayu. Saboda Allah ya faɗa da kansa duk wanda ya ci hakkin marayu tamkar yana cin wuta kuma wutar haka za ta ci shi. Rashin kunya zaki mun?
wallahi kin yi sa'a. Dakata mu. Dakata mu. Duk ba da ke ake da baki ake cutata ba? Kin gani? Ke ma bata kyale ki ba a rashin kunya taki. A juru zuwa rafi wata ran tulu zai fashi. To na ganta sai me? Dama ina son gabatar miki da ita ne a matsayin ta kanwata. Ta samu admission a BUK so za ta ga zama da mu har tsawon kowane zangon. Tabbas yanzu na fahimci haka. Dama na daɗe ina jiran wannan rana. Dama an ce sai bango ya tsage kadangare yake samun inda zai laɓe. Ke dakata da ke da wannan karamashashiyar yaya take sun je sun hada baki da mijinta sun kane ne mara dukiya sannan ke ma an jajibo ki zo ki ci arziki ko? Haba Fadila, wannan wani irin abin? Yanzu dai ni ce na ja wannan magana ko? To dan Allah ki haƙuri. Kai kuma hukunci ya rage naka. Ko ka ba su haƙƙin su ko ka ci gaba da riƙiya ko kuma mu ci gaba da kwasan bakin ciki bacin rai a cikin gidan nan. Amma dai ko ba komai ka dai sun zaman ka nake ko kuma zaman amana. Tashi mu tafi. Kin ga abin da wannan rawar nake ke nema jawo mana ko? In dai ba za ka ba mu doke mu ba, yanzu ka fara ganin ɗanyen kai a cikin gidan nan. Gaskiya Fadila abin da yake ni ma kaina ya fara isa ta. Kin ga da Allah dakata min duk wannan abin da nake yi ba akan mu nake ba wannan faɗi tashin da nake duk ba dan karɓo mana gadon mu bane ba. Ni wannan amma ba abin da zai amfana illa ɓata zumunci. Bawon Allah ne me baya mana? Cina ka in cina fa ba ruwa bace fa mugun zamani Ko kuma mugun hali ba? kin ga dan Allah dakata kin ga fa idan tsoron mutumin nan kike ni fa ba tsoron sa nake ji ba ni ba tsoron shi nake ba ni ba kan wallasa bace ba kuma ni ba zan yi shiru in bar shi ya rubda ciki akan dukiyar mu ba. Oh haka kace? Haka na ce. To shike. Ni ban ga dalilin da zaka ce lalle sai ka ga dukiyar yan uwanka ba. Kin ga akwai abin da ba za ki gane ba ne. Kar ki manta fa ni ne babban yayansu. Yanzu idan na saka musu dukiya suka sangarce suka dinga yin abubuwan da bai kamata ba. Kina tunanin cewa duniya ba ta zarge ni ba? Sa a zarge ni a matsayina na babban wa uba ban kula da su yadda ya kamata ba. Wannan shine abin da nake ji. Don Allah ni dai ko ba za ka ba su duka ba. Ka ba su wani abu a ciki ko ma samu salama. Kaga ko Zuhuriya take bakuwa ba ta tsallake amma wutar Fadila ba. Ni gaskiya anti na gaji dama. In ba dama ni zan koma makaranta an kama ɗaki. Kinga Zuhuriya ba sai kin koma hostel kin zauna ba. Nan aika ma gidanku ne. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Yaran nan kanina ne sannan kuma ina da yancin in juya su yadda na ga dama saboda ni kamar matsayin uba nake a gurin su. Ki kwantar da hankali ki ƙara hakuri. Kin ji ko? Wai kai mai dawa wani irin mutum ne? Kullum baka da aiki sai dai da an ce wani mutum je ka tashar manka? A wallahi ka san ranka ya daɗe kailula ce da ta jawo min haka. Kalula ko dai likimu? A'a ba likimu bane kailula ce. San da zuwa. Yawa. Shi kuma wannan wani? Babban gida ne. Eh? Bangis ne. San da zuwa. Sannu. Da a fito lafiya.
ku yanzu kai kana ganin babban ma ai magajin uba ya kamata ka durƙusa wuyoyin ka haƙar ka gaishe su. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Irin wannan ranar da kika kawo mana tarbiyya sai na faɗa, duk ranar da kika kawo wanda baya girmama na gaba a gidan nan sai na faɗa. Ka daina min irin wannan abun, ka daina min, na gaya maka duk ranar da nayi bako ka daina min irin wannan abun ko? Wanda jarababu dai an gaya miki. Haka ce? Eh an gaya miki. Tare da salamun jari. Babban wa ai magajin uba ne. Sai ka durƙusa haƙar ka gaishe su. Ka zo ka ranke daɗe, ai da na hannu haƙura zan koma gida sai kuma gashi Allah ya kun dawo. Sabon kawa kika yi ne? Obai zuriya? Ai kanwar matar yayan mu ce. Allah sarki, dama na san ki kawai ba su cika yawan damun ki ba. To kaga tunda yanzu muka dawo kaga mu shiga cikin yaso sai mai magana. To ba da na gode. Okay, to ba da Anisa? Anisa na fuskanci kaman akwai wani abin da yake damun ki. Amma me yasa ka ce haka? Haba Anisa, duk da ma dai ban samu fahimtar juna da nake tsammani tsaye tsakanina da ke ba, a zamantakewar mu da ke ya kamata na gane abubuwan da suke damun ki. Gaskiya kin canja kwana biyu na akwai wani abu da yake damun ki kuma kin boye kin ki sanar da ni. Ni babu abin da yake damuna. Ki babba amma baki da wayo, ya kamata ki farka daga wannan tsinannen baccin da kike yi. Dalla ni ina ruwana, ba ki ganin yadda kawayena suke hawa mota, ni ma ina son in hawa mota in fantama. To sai ki je ki fantama wata yake. Na Allah baban gida ka ya gori, ka je in ya so mako na gaba ka dawo. Hajiya Fadila, kina lafiya? Idan ka ƙara kiran sunana sai na sharara maka mari. Babu damuwa Anisa, zan wuce zan kira ki anjima sai mu ƙarasa magana a wai. Ba komai wallahi, ba komai. Fadila ta manyan gari. Shi kuma wannan hoton wani irin tsari ne haka? Wanki ta barbara kenan. Kin ganshi in na ganshi a tsakiyar mu din ne yana dariya. Shi nake ji. Ba ki ga yadda na zazzane fuskar shi ba? Wanki ta murmura kenan. Fadila ba za a daina mugunta ba. Mugunta? Ai yanzu aka fara. Ai har sai ranar da ya raba mana gadon mu. To shi kuma wannan saurayin da na ganki da shi wane ne shi? Bangis kenan. Ina son na kulla wata kullalliya ne na yi amfani da shi don na gano bai da mugu sai muguwa, maganin shege karan maguzawa. Kirari na kenan, tururuwa uwar jido. Wai kin ma san menene? Cikin gaya mu. Wannan matar ce ta je ta dauko mana kanwata ta tafi har adama ta dauko mana kanwata.
Kai dai. Wallahi. Kan uba. Wannan shi ne ake cewa mu dilla shegen bako to baki ga ta zama ba. To ai baki ga ta zama ba. Ake baki iya ba. Haba Zinat. Yanzu ya kike so nayi? Kina so in karba da karfin bindiga ne? Kin ga fa. Kin san fa shi fa maki fa. Kana nema yana neman ka ne. Ko ki karsa ko kuma ya karki. Kuma in ya samu dama karki din zai yi. Amma Zinat karki manta dan uwana ne uwa ɗaya uba ɗaya fa. To sai me? Dan yana dan uwanki. Sai me? Kin ga fa ni akwai wani kawuna. Ni ma haka yaso ya min wannan karfa ya kanannade ya nanike akan dukiyata sai da na hana shi zaune wallahi na hana shi sakat na tada mai da tijara in ga miki sai dai bani yanci na. To yanzu ya zani? Ya rage naki. Haba Fadila sai ka ce ba mace ba kuma sai ka ce ba kawar Zinat ba. Ya rage naki sai yanda kika ga zaki iya yi. Ina Anisa take? Tana ciki bata fito ba, ita nake jira. Ka ce ya ma sunanka? Bangis. Zo mana. Ina son mu yi wani aiki da kai. Da na daɗe ina fafatawa ni kaɗai. To na ga taku ta zo ɗaya da Anisa. Yanzu zan shiga ciki in turo ma ita. Ina son idan ta zo ka famfa min ita. Saboda mun yi a ba mu gadon mu an hana mu. Shi yayin namu yanzu idan ka mata haka za ta je ta mishi abin da dole zai ba mu. Idan ka min haka shi ma gogon zan an tuyo maka shi waje ka famfa mai abubuwan da na famfa maka. Ba da mu an gama. Ke ki je Bangis na kiran ki. Bangis kuma ni? Ki da Allah da ka kira ina min hankali. Wanda kuke zance da shi mana a waje. Ko dai baban gida? Ke kika sani. Ko ma dai baban jeji ne ke kika sani. Ki je yana jiran ki. In kika ƙara kallo na sai na mun gare ki. Anisa, me yasa wai so da dama sai ki dinga boye min wasu abubuwa game da damuwarki? Bayan kuma abubuwa da dama sun faru akan idona. Kenan baka yarda da abin da na faɗa maka ba. Na ce maka babu abin da yake faruwa. Amma akwai abin da yake faruwa, ka bari nan gaba zan faɗa maka. Haka ne. Amma gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Abin da Anti Farida take yi abubuwan nan suna bani mamaki. Sai a ringa ganin kamar wasu abubuwa suna faruwa ba. Kamar wani abu yana faruwa cikin gidan nan.
amma ina zuwa fa ina zuwa. Anisa, ba dai maganar gadon ku bace ta taso. Ta yaya ka san wannan magana? Anisa kenan. Ya ba zan san wannan maganar ba. Bayan na damu da ke, ina kaunar ki. Anisa, idan da zaki bani dama, ni Bangis, wallahi zan bada gudumawa 100% akan wannan maganar. Da Allah ina roƙonka. Ba na so ka jefa kanka cikin wannan al'amari. Anisa! Barka da fitowa. Dama na ce wai wata shawara ce. Na ce game da maganan su Anisa ne, maganan gadon nan. Na ce in ba damuwa mai zai hana dan ba su gadon su saboda samun maslaha. Kai kuma waye? Waye kai da zaka bude baki ka sa bakinka a cikin magana da ta shafi gidan nan? To wannan ya zama karo na karshe da zaka sake wannan magana idan ba haka ba kuma ba gidan nan ba. Layi na masu yaga gari ka shigo ka ji na ga ma. I hope you understand. You better understand. Allah ba da ku. Allah ya kiyaye. Kai. Ayyahu! Dan kura uban nan kai. Kai. Mu ba a haka da mu a nan gidan. Ba yi mana irin wannan abin a nan gidan. Haba mai dawa. A in kaga ana nishadi ai abin farin ciki ne fara. Nishado. Wa za ka ce kana nishadi? A nan za ka zo mana nishadi. Ina ruwana da nishadin da kake? Idan ban daina buɗe ma gidan nan ka shigo ba Allah ya tsine min. Tuba nake. Cau mai dawa. Ba wani cau malam. Ni ko irin dan abin nan. Sai mai dawa. Cau sa'a dai. Ba kamun kake ka ce da ni ne amfani da shi ba. Eh. Me haka? Sara mai zaka yi? Me zan sara ma dan daba ne ni? Gaisuwa ce irin ta mafarauta. Bace min da gari da kanan wurin. Na igito sai a ce da ni sai na kauce. Na gaya maka din. Ba magana nake maka ba? Ya ina da lalura za a ce da ni sai na yi sauri. Jijiya kafa ta kandare take sai a ce da ni sai na yi sauri. Na kina yi sauran. To ka da ka zauna. Sai kuna fama. Fama. Kuna fama. Yanzu ya ake ciki. Ai komai ya kammala yanda kike so haka akai.